Ga labaran duniya daga Dala 360. Farko muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin wutar lantarki ba. Shahararren ɗan kasuwar nan Alhaji Aminu Ɗantata ya ce tsarin shugabannin firaminista da wasu 'yan majalisa suke nema shine mafi alkhairi ga ƙasar nan. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce nan ba da jimawa ba ƙasar nan za ta shawo kan ƙalubalen da take fuskanta. Daga ƙetare sojojin Afirka ta kudu biyu sun mutu a harin bom da aka kai a jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo. Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna juma'a 20 ga watan sha'aban shekara ta 1445 bayan hijira wanda ya daidai da 16 ga watan Fabrairun 2024 da muke ciki. Kanun labaran ka saurara yanzu ga cikakkun su tare da ni Khadija Awwal Cedi. Ministan wutar lantarki Ado Bayo Adolabu wanda ya yi wa manema labarai bayani ya ce za a buƙaci naira tiriliyan 2.9 don samar da tallafin wutar lantarki a bana. Adelabu ya bayyana kaɗan daga cikin naira biliyan 450 da aka ware domin tallafi a cikin dokar kasafi ta shekarar 2024 a matsayin wani abu mai nisa daga cikin abin da ake bukata. Ministan ya ce naira tiriliyan 1.3 da ake bin kamfanonin samar da wutar lantarkin Changes da kuma wani dala biliyan 1.3 ga kamfanonin gas. Wataƙila gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da bayar da tallafin wutar lantarki ba. A cewarsa lokaci yayi da al'umma za su yanke shawara kan ko wutar lantarkin na kasuwanci ne ko kuma na zamantakewa. Ministan ya ce abin da aka tanadar a cikin kasafin kuɗin tallafin naira biliyan 450 ne kuma muna buƙatar naira tiriliyan 2.9 don tallafi. Za mu iya samun shi mu kasance masu gaskiya. Naira miliyan 450 bai kai kashi 20 cikin 100 na kusan naira tiriliyan 3 da ake buƙata na tallafin ba. Idan har za mu ci gaba a wannan lokaci. Shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Aminu Ɗantata ya ce tsarin shugabancin firaminista da wasu 'yan majalisa suke nema shine mafi alkhairi ga ƙasar nan. Ɗantata ya bayyana hakan ne a lokacin da wasu 'yan majalisar wakilai ga gashin jagorancin shugaban marasa rinjaye Kingsley Chinza suka kai masa ziyarar neman shawara a gidansa da ke Kano a jiya Alhamis. Aminu Ɗantata ya ce na gode da wannan ziyara kuma ina yi wa wannan gagarumin gangami addu'ar samun nasara. Tsarin firaminista ne ya fi dacewa da ƙasar nan saboda babu kashe kuɗin gudanarwa kamar tsarin shugaban ƙasa da muke bi a yanzu. Ina fatan za ku samu goyon bayan abokan aikinku kuma ina roƙon Allah ya baku basira ya kuma yi muku jagora wajen cimma wannan kyakkyawan taimako ga ƙasar nan. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta nambar WhatsApp 0912168444. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai dora. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce nan ba da jimawa ba ƙasar nan za ta shawo bisa la'akari da ci gaban da aka samu baya-bayan nan. Ganduje ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karbi hukuncin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na Arewa ta Tsakiya a Abuja. Tun da farko sanata Ami Ebute tsohon shugaban majalisar dattawa wanda ya jagoranci tawagar ya ce sun yi ziyarar ne domin nuna godiya ga Ganduje kan salon shugabancinsa. Ya kuma ce ziyarar ta zo ne domin karfafa masa gwiwar shi gaba da yi wa jam'iyyar APC aiki a matsayin shugabanta na ƙasa. Ya ce sun fito ne daga yankunan Benue, Plateau, Kogi, Niger, Nasarawa, babban birnin tarayya da Kwara. Yanzu sai kasashen ƙetare. Sojojin Afirka ta kudu biyu ne suka mutu sannan wasu uku kuma suka jikkata bayan da wani bam ya tashi a ɗaya daga cikin sansanonin sojojin a jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo inda aka tura dakarunsu domin kwantar da tarzoma. Wannan dai shine karin farko da aka samu asarar rayuka tun bayan da sojojin Afirka ta kudu suka fara zuwa jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo. A watan Disamba
Nuwambar da ya gabata an kai harin ne a garin Sake mai tazarar kilomita 27 daga yammacin Goma. Babu cikakken bayani kan afkuwar lamarin da za a ci gaba da bincike domin gano abin da ya dawo tashin bom din. An ji rundunar sojojin Afirka ta Kudu a wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X a jiya Alhamis. Sojojin Afirka ta Kudu tare da dakarun Tanzania da Malawi na cikin tawagar kudancin Afirka a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo SAMDRC da aka tura domin taimakawa gwamnati wajen samar da zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali a gabashin kasar. A ranar Litinin din da ta gabata ne shugaban kasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ba da umarnin tura sojoji 2,900. Duka a nan iyakan labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin wutar lantarki ba. Shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Aminu Dantata ya ce tsarin shugabancin firaminista da wasu 'yan majalisa suke nema shine mafi alkhairi ga ƙasar nan. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce nan ba da jimawa ba ƙasar nan za ta shawo kan ƙalubalen da take fuskanta. Daga ƙetare kun ji cewa sojojin Afirka ta Kudu 2 sun mutu a harin bom da aka yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Karin maganar ma yau cewa yake Allah ne ke ba wa kura gishiri nama ko a kasuwa ta samu. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dalai 360 musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Sulaiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto mu Khadija Uwal Cedi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dalai 360 tashar albarka. Dalai 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna karawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryen mu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.